Me ka ku wannan gagan? Ai yanzu ne muka zo. Wani record ne za a je wanda MJ insha Allah. Amma dan barake insha Allah kai. Bara ka ma aktin muna. Bara ka ma kana ji? Bari insha ina zuwa. Dan za su tomar kai kuma. Ba shi biyu za a yi. Bari muna zuwa. Ina zuwa. Kai kaga wannan asiri kake kallo? Allah ka dai. Nura shine mara lafiya a da. Nura tsoron rashin lafiya gaske yake. To court. Kai dauke moto da. MJ me ka ku wannan gagan na ganku a wannan gaskiya mun zo ne domin mu tallata hajan mu wato MJ Films Production. Short. Wace wannan dawa ne ba? Haka yake magana da dan dawa. amma Allah ya dawa ne. Emerson na ganka a cikin daji tsamo ne me ya kawo kana faruwa. Mun zo yin shooting film film kasashe saboda muna so mu duniyar nan da ake dan yi haka net din nan wato online abubuwan ne haka mu a ce akwai mu a ciki muna ta kautar ragan saboda mu na a wani abu a ciki ba ruwa ya kawo ce mun fara ko ba haka ba to shine muka zo nan wannan rigan da ta cikin wanda ci ne a cikin da gasa Ai ka kakkabi kuma za ka bata ya al'amari. mu ne ko ba haka insha Allah za mu samu abin da muke so masha abu ya gamu kenan dai ina tare ke ba hamu ya na ganka da wannan shigar ta kamar dai mutanen daji kuma bayan kai ba dan dajin ba Alhaji Bello kakana kenan ko mun dan zo za mu dan fifile film ne. Okay. Ya aka dan umarce ni wanka ne fa amma da ka shigo cikin wannan dajin kai baka jin tsoro tsoro. Zan ji tsoron Allah idan na ji fit da ka gane da hadari ko ka san hadari ya haradu. na gane